Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana ranar Laraba muka zo mu sai da tafsirin nan na Madrasatul Imam al-Rashidiyya a jagorancin Maulana Zaim al-Harka a Sheikh Abdul Wadud Harun. Azumin mu na yau cikin ikon Allah muna shida watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1440. Wanda ya daidai 29 ga watan April shekara 2020. Alhamdulillah, wani gushe muna cikin suratul an'am, za mu tashi aya na 91. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Malamin da zai mana tafsiri shine Ustaz Muhammad al-Akhlil Sa'id Sisi, wanda zai ja mana nafsi nasi shine Alarama Abdul Karim Muhammad Ghazali Malam Malam, wanda yake ɗaya ne daga cikin talibai wanda yake sunan haddan Qur'ani a mahad na Imam Abdul Wadud Harun radiyallahu anhu. In kun shirya falatatafaddala mashkurai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى الناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجدون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا كما خلقناكم ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة كما تركتم ما وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع
قَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنكُم مَّا كُنتُمْ تَزْعُمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا ربنا بأحمد التجاني وبأبي إسحاق ذي الإرفاني وبعلي سيسي والد الحسن يسر لنا الأمور في كل زمان وحقق لنا الرجاء في كل مكان. الحمد لله منا غوديا زوا غ الله سبحانه وتعالى سركي مي كوا مي كومي بو اي غا غرمسالي وند يا ساكي كاو مو ا wannan rana zamu kamanta umurni da muka samu daga shehun mu زعيم الحركة التجانية الله يكار على سلافيا دا يوانچي ري منبيون تار صلاة زواغ في ايان حليتا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله ومغشي با منا چكين وانغا سورة نا انعام ايوزا متاشكم وما قدر الله حق قدره وانا آية دا زام كرنتا ايو تاسو كني اكم wani bayahude mai suna Malik ibn Sufayf. Shi wannan malamin Yahudawa ne, masanin At-Taura. Yahudawa suka aika shi a Makka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nufin yaje ya kure manzon Allah. Da yaje ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faman wai shi zai kure ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi yana tambayansa yace na gama ka da Allah wanda ya saukar da At-Taura ga annabi Musa alayhi salam. Shin a cikin At-Taura baka karanta cewa Allah yana kin malami mai kiba ba? Shi kuma gashi nan rushe shi ne hakan ga mai kiba, yana da jiki sosai. Da annabi yace masa, shin baka karanta cikin At-Tauran ku Allah yana kin malami masanin At-Taura wanda yake mai kiba ba? Daga nan shi yace, wallahi ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Yace wallahi Allah bai saukar da wani abu ba ga wani mutum. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace, annabi Musa ma Allah bai saukar masa ba? A wani riwaya aka ce da ya koma ga mutane sa shi yana gaya musu abin da ya gudana a tsakanin shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ga abin da ya gaya ma annabi, wallahi ma anzalallahu ala basharin min shay'in. She mutanen sa she suka ce walau ala Musa, kana nufin ko annabi Musa ma Allah bai sauka masa komai ba? She yace, a ai abin da yasa Abul Qasim ne ya husata ni, wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya husata shi, she yasa yayi wannan magana. She suka ce, oh wato kai in an husata ka shikenan she ka kawurce da Allah, ka kawurce da littafin da aka saukar wa annabi Musa, to daga yau mun sauke ka. Daga nan suka yi masa tawaye suka sauke shi, bayan alhalin yana shi ne malamin su, she suka sauke shi suka ce ba za su yi harka da shi ba, kuma suka dora wanda ya fi shi sharri shine Ka'b ibn al-Ashraf, suka dora shi akai. To akan sa ne fadin haka da yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yace wallahi ma anzalallahu ala basharin min shay'in, Allah bai saukar da komai ba, bi ma'ana Allah bai yi wani mutum wahayi ba. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wama qadarullaha haqqo qadri, ai basu girmama Allah hakikanin girmansa ba, irin yadda ya kamata su girmama Allah basu girmama shi haka ba. Wasu malaman suka ce a'a, ma arafullaha haqqo ma'rifatihi, basu san Allah hakikanin sanin Allah ba. Inda a ce sun san Allah, da sun san kaman Allah wanda ya ga dama yake zaben shi ya saukar masa da wahayi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce,
iz qalu ayayin da suka fada suka ce ma anzalallahu min shay'in ay Allah bai saukar da wani abu ba na wahayi ala basharin akan wani mutum su kaga yahudawa anan suna nufin kaburcewa da littafin da Allah ya saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani kaga cikin maganar da yayi she ya kafirce da littafin annabi Musa shine Allah madaukakin sarki yace wanga zance da ya fada cewa Allah bai saukar ma wani mutum wani abu ba yace ba su girmama Allah hakikanin girma da ya kamata su girmama shi ba ko ba su san Allah hakikanin sanin Allah ba inda a ce sun san Allah da sun san Allah yana baiwansa ga wanda ya so Allah madaukakin sarki sai yana cewa ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kul ka gaya musu man anzala alkitaba allazi jaa bihi musa nuran gaya musu tambaye su wane ne wannan da ya saukar da littafin nan da annabi musa jaa bihi yazo da shi nuran yana haske wa hudan kuma shari'a linnasi ga mutane ga bani isra'ila littafin at-tauran nan wa ya saukar da shi tambaye su haka wannan littafi da aka saukar ma annabi musa taji alunahu karatisa kuka maida wannan littafi taji alunahu kun ay taktubunahu kuna rubuta shi karatis jam'u kirtas a cikin takardu kuna rubuta shi kanana abinda kuka ga dama tubdunaha kuna bayyanar da abinda ranku ke so zance da yayi muku dadi she ku bayyanar da shi ku rubuta wanda kuma yake bai dace da ku son zuciyanku ba tukfuna watufuna kathiran kenan kuna boye da yawa daga cikin ababan da ke cikin at-taura yana daga cikin ababan da suke boyewa sifa na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin at-taura an ambaci annabi sallallahu alaihi wa sallam an nuna shine annabin da zai zo karshen zamani aka gwada sifofinsa to in suka kai wannan kamar ire-iren wa'annan sifofi na annabi sallallahu alaihi wasallam she suna boyewa ba su bayyana da shi zuwa ga mutanen su she yasa suke rubuta wayen da suka ga dama kamar ta yanda muka san injila ma aka ce akwai new testament sai kaga wasu ababa sun fitar shi a ciki to haka ma wa'annan suke yi yace to ka tambaye su wanga at-taura da aka saukar wa annabi Musa wa ya saukar da shi wa ulimtum ma lam ta'lamu kuma ulimtum an sanar da ku ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum abinda antum ku wala aba'ukum da iyayenku lam ta'lamu ba ku san da shi ba akwai wasu ababa a cikin at-taura wanda ba ku san shi ba amma alqur'ani yazo yana sanar da ku wa'annan ababa yace to tambaye su wannan at-tauran wa ya saukar da shi sai Allah madaukakin sarki yace in sun gaza ba da jawabi kulillah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kace da su Allah Allah madaukakin sarki shine wanda ya saukar da ainihin wannan littafi na at-taura to haka Allah nan shi ya saukar da alqur'ani gare ka wanda kai isar da shi zuwa gare su suke kaburcewa in ka ba su wanga jawabi summa zarhum sa'annan sai ka rabu da su yal'abuna suna masu wargi fi khawdihim ay fi batilihim a cikin bata da suke akai na gwamu sa Allah da wani da shiriri ta da suke yi ka rabu da su na'am وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون الله سبحانه وتعالى inda yake
annabi ya ce musu Allah ne ya saukar da littattafai daga sama sai ya rabu da su suna masu wargi a cikin bata da suke wannan soratarwa ne da kuma alkawari na azaba gare su misali ne mutum ne kana yin abin da ba daidai ba sai yayi maka magana sai ka kiji sai ya ce bismillah ci gaba da abin da kake yi ka san kai ma akwai magana kenan to in ji Allah wai kai dai ka rabu da su su ringa wargi a cikin bata bi ma'ana akwai ranan da Allah madaukakin sarki zai kama su yace wa haza kitabun kuma wannan littafi kitabun shine alqur'ani wannan alqur'ani littafi ne wanda anzalnahu muka saukar da shi gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanga littafin kuma mubarakun yana cike da dimbin albarka littafi ne mai albarka yana daga cikin albarka na alqur'ani mai karantawa zai samu albarkan sa mai saurare zai ci albarkan sa har ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam yace in ka karanta alqur'ani harfi da yake da lada goma har yana cewa ban ce alif lam mim harfun ba bal alif harfun lam harfun mim harfun alif lam mim kana da lada 30 gashi sa'an nan alqur'ani ana karanta shi mutum baya da lafiya a karanta a tofa masa ya warke kamar yanda ya tabbata sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda Fatiha wannan ya karanta wa mara lafiya ya warke sa'an nan akwai ayoyi da dama annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin alqur'ani ma yace yasin lima quri'at yasin tana aikin abinda aka karanta domin ta duk abinda ya dame ka in ka karanta ya talauci ne wo rashin lafiya ne wo menene in ji annabi in ka karanta yasin da nufin wannan bukatan nan Allah zai biya bukatunka wanga duka albarkatu ne na alqur'ani sa'an nan babban albarka na alqur'ani shine ranar alkiyama zai zo yana yaceci masu karanta shi kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada to kaga wannan albarkatu na alqur'ani la tu'addu wala tuhsa shi yasa wa haza kitabun wannan alqur'ani littafi ne da muka saukar da shi gare ka wanda yake da cike da dimbin albarka musaddiqul ladzi baina yadayhi wanga alqur'ani kuma yana gaskata littattafai waɗanda suka shude baina yadayhi a gabansa kamar at-taura da injila littafin alqur'ani yazo yana gaskata ababan da suka zo da shi game da tauhidi da wasunsu sai Allah yace walitunzira ummul qura wa man haulaha mun saukan maka da alqur'ani litunzira don ka gargadi ummul qura ai ahala makkata don ka gargadi ahala ummul qura don ka gargadi mutanen makka an ambaci Allah ya ambaci makka da ummul qura uwan garuruwa baki daya anan ba qura wannan jami'i ne na qaryatun an ce qaryatun ba kauye ba wani ya ce a ummul qura uwan kauyuka ba kauye ba ainihin makka an ce mata kauye a uwan garuruwa baki daya nan ga malumman balaga suka ce isti'ara aka yi anan a ari kalmar uwa aka ba makka me yasa domin ita ce asali na dukkan birane baki daya da garuruwa baki daya shi yasa aka bata wanga sunana ummul qura bi ma'ana ka gargadi mutanen makka da alqur'ani inda ya tsaya wuri she ya zama alqur'ani saboda mutanen makka kai aka saukar amma sai Allah ya ci gaba da cewa waman haulaha da duk garuruwa da ke kewaye da makka nan malumma suka ce ita ce sauran kasashe na duniya baki daya kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa to ashe alqur'ani Allah ya saukar ma annabi ne ya gargadi dukkanin al'umma baki daya sai yace wallazina yu'minuna bil akhirah kaga bayi wa'anda yu'minuna suka bada gaskiya bil akhirah da lahira suka san in an mutu
akwai wata rana da ake ce ma ranan karshe, za a tada dukkan matattu a yi hisabi duk wani mutum ko kuma duk wani halitta aikin da ka aikata za a yi maka sakayya daidai da aikinka. Waɗanda suka yi imani da wanga rana akwai ta, yu'minuna bi, su suna masu imani da Alkur'ani, sun yadda Allah ne ya saukar da Alkur'ani ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'annan kuma wahum, su kuma waɗanda suka yi imani da lahira, su yuhafizuna, suna masu kiyayewa ala salatihim a bisa ga sallansu, suna yin sallah yanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a yi, suna cika ruku'i da sujjada, sa'annan suna yin ta a cikin lokaci kamar yanda ainihin maluma suka fada. Imam Sawi yana cewa an kebanci sallah anan da ambato, aka ce suna kiyaye sallah. Saboda me? Saboda sallah ita ce ashraful ibadat, ita ce mafi daraja a cikin ibadu baki daya. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana ita sallah, fa fiha yanalu al-abdu kull taqaddumi, a cikin sallah bawa yake samun dukkan ci gaba, duk wani abin da kake bukata to yana a cikin sallah. Sallan nan kuma ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kanta a ranar lahira. Idan ta yi kyau to dukkan aikinka ya yi kyau, in sallan ta lalace dukkan aiki ya lalace. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani cewa an mutu, in an mutu an tada mu ranar alkiyama a yi mana hisabi, to su sun tabbatar Alkur'ani gaskiya ne, kuma suna kiyaye sallah, suna yin ta yanda ya kamata. Dan uwa, a nan Allah yana nuna mana mu kula da sallah, mu yi sallah kuma yanda ya kamata. Kar ka zamo kai kana dan musulmi amma kana yawan wasa da sallah, kana yawan wasa da sallah. Wannan in kai wasa to lahira ba za ta yi maka dadi ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana muwafaka. Na'am. وَمَا نَظَرُهُ مِمَّا افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالَ سَأُنْزِلُ مِثْلَ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan aya da zamu karanta, Abu Hayyan ya ce ta sauka ne a cikin mai suna Nadir ibn al-Haris, tare da jama'ansa suka zamo suna izgilanci ga Alkur'ani, har suna ma Alkur'ani fito na fito da wasu zantukoki, sai su ce kaman wannan Alkur'ani ai ba wani abu bane, mu ma zamu iya mu zamana mu shishirye maganganu irin yanda Alkur'ani ya zo. Haka nan kamar su Musayyidah matul Kazzab ya yi ta karyansa, in an saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam wata sura ko wani aya, she ce hakika ni ma an saukar min irin wannan, she su ringa ambata wasu zantukoki na shirme mutanensu da kansu. Kamar Musayyidah matul Kazzab, in an saukar ma annabi alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kawai da ya ji maganan giwa an ambaci fil a ciki, ya ce kad unzila alayya misluhu, hakika ni ma an saukar min irinta. Alfil malfil wa ma adraka malfil lahu zanabun kasir wa khurtumun tawil, gashi da mutane su da kanshi suka kalle su, ya ce kai wannan shirmen kai yayi kama da ainihin maganar Muhammadu. Mutanensa da kansu suka ce a wanga dai shi na kanga shiriri ta ne. To ire-iren wannan, haka ma shi ma Nadir ibn al-Haris yana da zantukoki wanda ambatonsu ma ba su da wani amfani. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wa man azlamu ay la ahada azlamu, babu wani daya mafi zalunci mimman iftara ala allahi kaziba,
fiya ga wanda ya kirkiri kaziban kariya ya dangana shi alallahi ga Allah, yayi wa Allah kariya, yace Allah ya cancanci ayi masa kishiya, au kala ko me shi ya fada yana cewa uhiya ilayya, ayi wahayi zuwa gare ni, wa lam yuha ilayhi shay'un, alhalin ba ayi wahayin komai zuwa gare shi, kariya yake yi. Wa man kala, haka ma babu wanda yake mafi zalunci kamar wanda ya shima ya ce sa da sannu unzila misla ma anzala Allah, zai iya in saukar da kwatancin abin da Allah ya saukar na Alkur'ani. Allah ya ce to babu wanda ya kai wannan zalunci. Shi Allah madaukakin sarki anan shi yana sawata mana tun can farko da ya dauko maganar shirka, yana sawatarwa a kai shi kai nan, yana nuna mana irin tanadi da yayi ma waɗanda suka kiya suka bauta ma ainihin tauraru, rana, wata da ainihin gumaka, ko kuma wanda ya zama shi bautan son zuciyarsa yake yi. Allah shi yana cewa walau tara ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai lau tara da zaka ga izin zalimuna fi gamaratil mauti, a yayin da azzalimai, su wane ne azzalimai? Mun karanta can baya Luqmanul Hakim yana gaya ma dansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ashe shirka shine babban zalunci. To wai da zaka ga waɗanda suka hada Allah da wani a wurin bauta, a yayin da suke fi gamaratil mauti, a cikin magagin mutuwa, rai zai fita, da zaka ga halin da za su samu kansu a ciki, ya Rasulallah la ra'aita amran aziman, wanda shine jawamin law, da kaga lamari mai girma, kace lalle Allah ya sarautansa ya girmama. Yace me ke faruwa? Shi Allah yana gaya ma annabi, wal mala'ikatu basitu aydihim, su wanda suka zalunci kansu, ana magana ana wazi ba a ji, hace don Allah ku rabu da mu kuma mu yi rayuwar mu. Wai to in mai shi yazo mutuwa, wayanga azzalimai mala'ikuna azaba basitu aydihim, za su zo da siffa mai ban tsoro, su zo suna shimfida hannayensu na duka, bi ma'ana basi tu aidin su zo suna ta dukansu, yana cikin magagin mutuwa, malaiku na azaba suna ta dukan shi, yana birgima, yana shure-shure, yana kara, ana tushe shi, amma ko majiya karfi ko kuna wane yana fizgewa, saboda me halin da zai shiga a ciki. Malaikuna ta dukansu suna ce musu akhriju anfusakum, ku fidda rayukanku, wai kai da kanka ka fidda ranka, kaga wannan babban walakanci ne. Al-yawma tujzauna azabal huni, yau za a yi muku sakayya da azaba na walakanci, bima kuntum taquluna ala Allah, bi sababi ma kuntum, da sababin kasancewanku kuna fadan abinda yake gairal haqqi, ba gaskiya bane, kuna danganawa Allahi ga Allah, kuna cewa ai iya turaye duka su ma sun cancanci a bauta musu, su kuma sun cece ku. Wai to wa kuntum an ayati tastakbirun, kuma kun kasance tastakbiruna, kuna girman kai an ayatihi, gabarin ayoyin Allah. In an karanta maka Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, kace don Allah bar mu bar mu, kai da kake fadi kai kana aikatawa, ko kai da kake fadi kai ba aikinka kenan ba, a'a, to yace dai ya gaya maka ga abinda Allah ya ce, to kuna girman kai. She malaiku su ce walaqad jiitumuna furada, walaqad jiitumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, وما نرى معكم شفعاءكم الذين دعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. نعم الله ملوك الكنسر كي يتي ولكن جئتمونا فرادا يتي والله حقيقة جئتمونا gashi nan kun zo mana furada daidai wanku, kun zo ku kade, zaka mutu ka mutu kai kade,
gashi nan ka zo lahira kai kade kama khalaqnakum kamar yadda muka halicce ku awwala marra tun farkon shudi lokacin da aka haife ka bi ma'ana ka zo duniya huntu ko kaciya bai maka ba to gashi nan yau ka zo a lahira kana nan huntun ka wannan ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace ayyuhan nasu innakum mahshuruna ila allahi wufatan uratan burda kama bada'na awwal khalqin nu'idu ya ku mutane ku sani za a tada ku a lahira kuna daidaiwa gashi nan ba takalmi kuna huntaye sa'annan ko kaciya ma ba yin ku ba Allah ya ce yadda muka fari halitta haka za mu komar da shi to anan sai Allah madaukakin sarki ya ce wa taraktum ma khawalnakum wa ra'a zuhurikum gashi taraktum kun bar ma khawalnakum ma a'tainakum abinda muka ba ku na dukiya na ya'ya kuna ganin kaman in an maka wani abu ya'yan ka suya su sare maka ko kana da bodyguard kana ganin a suya su sare maka wani abu Allah ya ce to gashi nan duk ababan da muka ba ku da dukiya da ya'ya taraktum kun bar su wara a zuhurikum a bayan bayan ku kun zo ku kade ya haka ya haka sai Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fiikum shuraka ya hay ba mu ga shufa'akum iyayen gijin nan naku wayanda kuke cewa sun cece ku allazina za'amtum wayannan da kuka riya annahum cewa su shuraka wa abokan tarayyi ne ga Allah ababan bauta ne kuka ga kuma cewa sun cece ku su yi ceto fikun a cikinku ba mu gan su ba gashi kun zo ba ku zo da turayenku ba yace laqad taqatta'a bainakum hakika saduwa ya yanke a tsakaninku yau ba ku san su ba ba su san ku ba wa dalla ankum ma kuntum tasumuna kuma ma kuntum tasumun abinda kuwa kasance kuna riyawa cewa turayen nan sun iya su amfanar da ku sun iya su cece ku ko dukiya kake da shi kana ganin ka iya ka doki dukiyanka ka fanshi kanka ko kana da ƴaƴa kana ganin ƴaƴan za su sare maka wani abu yace to wannan ababan da kuke riyawa gashi nan danna ankum ya bata gabarinku kun zo lahira kun tarda fau babu komai to nan abinda za mu magana akai lokaci ya kai shine Allah madaukakin sarki ya ce gashi kun zo mana kuna daidaiwanku hadisi yace za a tare mutane a lahira suna huntu ba takalmi ba riga kai ko kaciya ba a yi musu to anan malumma su yi maganganu da yawa har ya kai wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana shi na Aisha da Allah ya tabbata gare ta tace eh ya rasulullah da maza da mata duka wuri daya za a yi wannan shi annabi ya ce ai ya Aisha lamari ya wuce haka nan wani ya kalli wani to anan muke cewa a cikin karatu idan mutum kai nazari sosai zaka ga wayanga hadisai da suka zo suna magana za a tashi huntu in hadisan sun inganta ban ce ba su inganta ba don ni ba malamin hadisi bane in hadisan sun inganta to suna ana magana ne da wayanda suke mushrikai su za a tada su haka amma wayanda suke mu'minai sun yarda da annabi suka yi aikin kirki to su za su tashi da sutura na ayyukan kirkin su libasu taqwa zalika khairu ayyukan su da suka aikata nan zai zama musu sutura su tashi da shi don mai alahira rana ne da Allah yayi alkawari yauma la yukhzillahu annabiyya wallazina amanu wa ahu ranar lahira Allah bai kunyata annabi da duk wanda suka yi imani da shi to gashi mamaci ma aka ce yana kunya matuka kamar fiye da yadda yake kunya a halin rayuwarsa shi yasa wurin sutura ma wanka duka ana suturci al'aurarsa to shi za a tashi haka nan a tashi huntu kaga wannan akwai sananin kunya Allah kuma ya ce ranar lahira ba zai kunyata annabi bane wanda suka yi imani tare da shi to kaga anan ashe akwai bayin Allah sau a dalilin sun so annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi aikin kirki suka yi imani da alqur'ani to su za su tashi a cikin sutura Allah ya sa muna cikin su hadza wa billahi tawfiq
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما صلاة الناس صلاة الملاك والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدر الدار العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين har wayo ba mu gushe ba muna tare da ku a cikin wannan tafsiri na Maulana Zaim al-Harka. A yanzu za mu zo kan diwanin Maulana Mushiru Rayin da wawin Sid. Muna cikin diwanin na farko Taisirul Usul ila Hadratir Rasul. Har wayo muna cikin harful alif na abal qalbu illa an yakuna mutayyima wanda zai karanta mana shi ne malaminmu Ustaz Ittaqilla Abubakar Sisi. La ilaha illallah Muhammadur Rasul.